mu ci gaba muna son mu yi nasiha. Wannan nasihar ta shafe mu, ta shafi 'yan siyasa. Muna son mu ja hankalin mutane. Abu na farko dai su sani duniya duk yadda ta kai da kyau da kawa dole sai an tafi an batta. Abu na biyu da mutum ya sani ko ya kamata ya sani cewa duk yadda duniya ta masa kyau da kuma yadda ta yi masa muni, to sai an masa hisabi ranar tashin alkiyama akan abin da ya aikata. Sannan kowane ɗayanmu ya sani, ko ɗan siyasa ne ko ba ɗan siyasa ba ne, ya sani shi Allah in ya ƙaddara maka abubuwa to duk yadda ka kai sai sun same ka. Mun ba da kisan Sayyidina Ali da wani yaro a nan, wanda Sayyidina Ali ya zo ne bakin masallaci, ya samu yaro yana tsaye a gurin, ya ce masa kaga ga alfadari na ka kula mun da shi da kayana a kai, ni zan shiga ne sallah. Ko da Sayyidina Ali ya shiga ya fara sallah a masallaci, sai yaro ya bar alfadarin, sai ya ɗauki kayan kan alfadarin, sai ya je sayar da wani mutum dirhami 2. Sayyidina Ali ya fito, kafin da ya gama ibadarsa a masallaci sai ya cire dirhami guda 2 akan in ya fito zai ba mu yaron da ya ba mu ajiya. Ko da ya fito sai bai samu yaron ba, kuma bai ga kayan ba, sai ya ga kamar kayan a hannun wani yana nema ya wuce, sai ce masa malam wannan kayan kamar nawa, sai yake ce masa kaga wani yaro ne ya sayar mun da wannan abun dirhami guda 2, ya yi ta haka. sai Sayyidina Ali ya ce ayya, Allah ya rubuta mu yaron nan zai yi arzikin dirhami 2 a yau, amma ya yi gaggawa bai jira na halal ba sai ya nemi na haram. To duk rayuwar mu haka take tafiya. Shi Allah da ya gama komai. 'Yan siyasa ina son in gaya muku, Allah ya gama komai. Wadda zai yi Allah ya rubuta shi, wadda ba zai yi ba Allah bai rubuta shi ba. Kuma wallahi ina rantsewa da kudurar Ubangiji ba wanda ya isa ya canza hukuncin Allah, wallahi. Shi yasa annabi ya ce arzikinka yana neman ka kamar yadda ajalinka yake neman ka. Sai annabi ya ba su shawara, fa ajmilu talaba, ya ce ku kyautata nema. Na sha magana akan wannan mimbarin, na sha magana akan wasu shirye-shirye tun da aka buɗe kamfen ɗin siyasa. Na ce ku daina zagin juna, ku daina aibanta juna, ku daina cin mutuncin juna, ku daina ziga wasu yara a bayan ku su tada hankali. Mu ake son a mulka, kuma bai kamata sai an tayar mana da hankali za a mulke mu ba. Kuma mu ake son a mulka, bai kamata sai an yi batsa, sai an yi maganganun da ba su kenan ba. Saboda haka ku kyautata neman ku. Muna muku nasiha, 'yan siyasa a kowace jam'iyya suke, ku tsaya ku yi kalmomin mutunta juna. Asalin ku ɗaya ne, annabi Adam. Ƙasar ku ɗaya ne, watakila Najeriya. Jihar ku ɗaya ce watakila, ko kuma garin ku ɗaya. Duk inda ka bi salsala sai ka samu wani ya haɗu da wani ta wajen dangi, ko ta wajen sana'a, ko ta wajen aiki. Ku ji tsoron Allah, ku daina yi kanku cin mutunci. Gaskiyar magana, abin da ya kawo wannan magana, wani ne ya kunna min wata magana wanda ba ta da daɗin ji kwata-kwata. Amma shawarar da nake bayarwa, waɗanda aka yi musu abin su yi yafiya, don afuwa ba abin da za ta ƙara maka sai ɗaukaka a gurin Allah. Wadda kuma maganganu in har sun tabbata ya san shi ya yi, ya nemi afuwa. Sannan a yafe ba juna, a manta da komai. In Allah ya rubuta za ka yi, za ka yi. Amma wallahi wannan harshen da kuke ganinsa, na rantse da Allah da shi ake kalmar shiga aljanna, ita ce la ilaha illallah. Wannan harshen kuma da shi ake kalmar shiga wuta, shi yasa kafirai suka karyata annabi. Wannan harshen da shi ake kazafi, wannan harshen da shi ake yin neman alheri, wannan harshen kuma da shi ake hura wutar yaƙi, wannan harshen da shi ake sulhu, wannan harshen da shi ake gaba. Wannan harshen shi ne manzon Allah ya ce wallahi ɗayanku zai furta magana za ta nitsas da shi a cikin jahannama, ma bainal mashriqi wal maghrib. Za ta kai shi ya nitse a jahannama, nisan inda ya nitse ya kai tsakanin mahudar rana da mafaɗanta. So ku ji tsoron Allah 'yan siyasa, ku daina kalmomin tashin hankali.